Duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun DJ OK. alwaliya gani sarki na wujen lalla ana agaji masu yawa ne ya bar rasu dalla gaisuwa da karawa kan yi wa shugaba babban tas duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun ta ilahu ba wane ni kai kadai nake gani banda komai kuma ni so nake na kai sabo kun maso rasu dalla wallahi rabbana ki mai bar duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun kai baran salati Allah kai yi ba rasu dalla anguwan halittun Allah sha makin yi ba dalla aka kadirhi sosai kun tabbata ba sirrin sunanka Hey yo, this sounds good. Sounded by DJ OK. Okay, you da shi kill it. kadai kill it. bana ka kill it. shi kadai kake kauna kuma shi kasa a kofar gano duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun rabbana ka sa abin tabul kauna Fatima nana kada alihi ka sanya sabon gidan nabina shehu bar zauna ala dan umma da gausun bayan duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun rabbana ka sa bada kira shawa ta arifun billah sahar azumi uban gyaran zuciya waliyillah dan guri in sara ma maula ya musu dafa ga ƴaƴanka na yi godiya gurin Allah shimfiɗar kasidana na yi gaisuwa gurin magabata gani da shehina na biya rasulallah maula ya ne ya zai in gaishe duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun tariyar ka ne daga daga nake na taho da shi shehu mustafan harazin mai tukuri mai bulane yan gidan ka mai izini kamar taban halitta gaishe duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun kai da jin alamar jirgin nan ba za ta juya ba tunda ne shiri na gaida ma'aiki ba za na fasa ba bani nan ina suwa doki na hau da sirrin kaunar ka ko da dai akwai nisa Najeriya da ranganka bani kun kaɗa don kusa ko nesa ɗaya ne gunka na sani ina son ka ban arzikin yabon ka da kaunar duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun tunda na shige gidan ka ma'aiki ba zan na dama ba mai gida gidan ka ya bi gidaje ba za a kara ba duniya tana gunga wallahi lahira na hannun duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun kai ina ce a bar ni gidan ne zama na dindindin kai ta maruwa mai doci tamburan mu dindindin in na yau kana karɓa ga wasu na yi wa in gaishe ka sallama nake Muhammad ya mai maza da mataye na yi sallama uban yankin jami'a da sufaye sallama nake zaki ruhi da zahirin ka da buyan duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun sallama nake Muhammad danna na Fatima amsa ce da ni shigo ka dinga yabo na ta addina dusa in na durkusa in yi ma barka da baya bayan gaishe duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun hanzari nake gunga nake son zuwa na daddage zamani uban zaman na wanda ya wuce hange dan amina jagayya almazu kama ina kuma gaishe ka lafiya amanar Allah wanda ya wuce tushe lafiya sadaukin Allah ka wuce mahar sashe sannan halitta ne duk kauna ka rike su da hannun duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun lafiya amanar Allah wanda ya wuce tushe lafiya sadaukin Allah ka wuce mahar sashe sannan halitta ne duk kauna ka rike su da hannun duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun DJ OK. mu je Muhammadu mai yau da gobe sallallah ya mu je ka darban Allah jiran ibadallah ya mu dai zuwa mudi tafkar ilahu ba wani bayan ka wa yake yi wa mudi ne shashi da saurari dan asan ilahu tuntun wallahi kai kuna tare lokacin halitta ma da yaso ayi su yayi ta haska duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun kai kake da iko hadin ka kawar rasulullah samuwar halittu ko koma in ce wujudallah na kale rasulullah komai da wa Allah ya ba duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun gaba ka Namba ɗaya, namba biyu, namba uku sai DJ OK. kai ne wanda ba ka sabawa shi yasa ya tara ma nan duniya da gobe hannunka Rabbu ya nade komai kan samu wa ya danka ma tanajin ta'ala ne shugaba ya tara ma dan zuwa ya ce arbi ta kakalau ina nan bayan duniya tana gunga Mahmud lahira na hannun kai kake rike farko kai ne kake rike karshe kai ila
mun gode sauti yayi a ci gaba da gashi tambaya gida wane ne je gidan da su dalla ko irin bukatar ka in dai ka je yana da abun ba duniya tana kuka Mahmud lahira na an yi cutuka ko wata cuta tana bukatun shi ba mutum ba ko wane ne duk irin laluran shi maganin tana kuka likitar ilawa Allah ya ba duniya tana kuka Mahmud lahira na kai na ka kai ba ni ta ba irin mukamuka ga ka duniya ga ka wurin rabu ga ka raukanka ga ka can aran karshe bayi muna jiran alfarmanka wai na bane kyauta tamkar ya kai rasulullah fara ba ma'arana suka ce la ilaha illallah kai kala kalan kyauta wallahi ba irin alfarman duniya tana kuka Mahmud lahira na wanda in ya ma kyauta nan take sai ka yi farhamaniya ke kun kyauta na ba maza da mace wai yawan shiga da fitan ka gidan shi ba ya sa shi ya kore duniya tana kuka Mahmud lahira na ku irin bukatan wani tada ba ya korewa arzikin mu ne bakaken fata arab da turawa duniya ciki da waje wallahi ba irin mai halin ka duk abin da ke kan duka doron kasa halitta ne ba ya tashi jirgi tsuntsaye sukan yi kiwo ne duk gudun halitta kawo duk inda za shi bai ci hannu duniya tana kuka Mahmud lahira na
DJ OK. Godiya gurin rabu makagin dukan halitta na, shugaba da girman zara ukar dubaifina, inda ni faɗi ne ban arzikin yaban ka da kaunar duniya tana kuka Mahmudu lahira na hannu. Babu wanda zai taimaka da me idan ka duba ni, rayuwa ba za ta yi mana cikas ba in ka yarda da ni. Kai yabo Muhammad ne sanin da kai barin albarwan duniya tana kuka Mahmudu lahira na hannu. Tabbana tare zawiyan she hana na Hausawa, tare tallafa ma wanda yake ba mu ba hutawa. Shehu Mustapha baba ya rabbana ya ja mana kwana. Shehu rabbana ya kara ma lafiya ya bar ka da kai. Adumin nabi ya ba mu dukkan rayuwa idan ba kai. Kai riko da kai sosai kuma rabbana ya bar ka da kowane duniya tana kuka Mahmudu lahira na hannu. Assalatu wa salam ala da sayyidina abwab. Sa sahabihi ilahu ma ala alihi kaza kaza. Assalamu rasulullah sai an jima ina kuma gaishe. Wuta la DJ OK remix din kana da ban mu je zuwa la Mai gida na zabi ka mai makaman dandandan. Mai gida na zabi ka mai makaman dandandan. Wani ɗaya sarkin da bai bukatan dafawa, cikin mulki shi yake kashewa rayawa. Ka dafa mana biya buga sarkin kyawawa, abokin Jibrilu mai makaman dandandan. Mai gida na zabi ka mai makaman dandandan. Bautan bayi ko rashin shi baya damunka, domin ba wani damu wanda zai taɓa mulkinka. Kai dai tun farko kana bukatan bawanka, mai miƙal aka wani mai makaman dandandan. Mai gida na zabi ka mai makaman dandandan. Idan ka tsaya mun ilahu ba zan kauce ba, sannan in nayi baitukan ba zai zama aibu ba. Ganin ka salati ga da babba dan babba, to kuma na roƙe ka kai salatin dandandan. Ka sanyo mana har da na faɗo maso kansa, ka sa matan shugaba da ba sa sa'insa, ka sanyo sabai waɗanda ba sa yin wasa, masoya Mahmudu mai makaman dandandan. Mai gida na zabi ka mai makaman dandandan. Ka sa shagje janatin a farin farawa, da barhama mai gyara duniya mai shiryawa, ka sanyo duburi ma har da shehin Hausawa, wani shewa razumi na annabi dandandan. Mai gida na zabi ka mai makaman dandandan. Khalifa Ahmad Tijani shehi gaida ka, sarki dan sarki a razumi na kama ka, ka kai ni gidan shugaba ka karan sirrinka, albarman Mahmudu mai makaman dandandan. Kanana a baitin in furta mummunan zance, komai za mu yi ya ilawa kar da mu lalace. Sakamin abubuwan ka zirjala da kalamun ci, in gaida masoyin ka mai makaman dandandan. Mai gida na zabi ka mai makaman dandandan. Sarki ne ma sallama mai abin yafawa, sarki ne ma sallama madubin dubawa, sarki ne maka sallama ta farkin kamawa, zauna a kujerar ka mai makaman dandandan. Mai gida na zabi ka mai makaman dandandan. Kujera ce wanda rabbana ke gadinta, kujera ce wanda rabbana ke dafata, kujera ce wanda kaunu ba ta gane ta, kujeran Mahmudu mai makaman dandandan. Shiru kake hasken Ubangiji mai haskawa, ma'aiki kashe ka girgiji mai shayarwa, cikakken bawan Ubangiji mai koyarwa, waje dai na Madina mai makaman dandandan. Mai gida na zabi ka mai makaman dandandan. Kujeran ka daban da nasu mai kwana kyauta, wadatacce mai wadatuwa sarkin bauta, kujeran ka kadai Ubangiji ke nuna ta, miƙar da kafafun ka mai makaman dandandan. Mai gida na zabi ka mai makaman dandandan. Ina ka tsaya ne ina ka
remix in kana daban mu je zuwa like Wada mutane na arewa ina tare da DJ OK on the wheels of steel. To me rage